ka haɗa kan musulmi, ko da wancan na ɗariƙa, wancan na izala, wancan na shi'a, wancan na duk abin da yake yi, gaba ɗaya dai Allah mu guda, manzon Allah mu guda, littafin mu guda, alƙiblan mu guda. Akwai inda muka tai daidai, akwai inda muka samu fahimta ta sha bamban. Inda muka tai daidai mu je tare mu yi aiki tare, inda muka sha bamban mai majuna uzuri kowa ya tai akan abin da ya fahimta. Aka kawo wannan cibiya ta Rabi'atul Alamin Islami a birnin Makka, wanda Shehu Ibrahim shi ya ba da shawarar kafa ta, kuma ya taɓa riƙe muƙamin Vice Chairman na duniya na wannan majalisa. Cikin abin da Shehu Ibrahim ya yi ma duniya, shi ya ba da shawarar a 1961 da ya kai da yara a Masar, aka tara mai gwanayen Ƙur'ani su Abdulbasir Abdulsamad, su Gwani Mahrur Husuri. Ya ba da shawara ga Sarki Jamal Abdul Nasir cewa wannan Mahmudul Husri yana karanta Alƙur'ani yadda Allah ya saukar da shi. Tun a 1961 shi yake son a koya ma duniya Alƙur'ani da tajwidi, don shi ya karanta